Na baki kai na tuni yadda za ki da ni hagunki ba na gani aibu gare da ke magani sila ta warkar da ni Allahu ne masani gaibu ba wata bakuwa wacce zan baruwa ke kadai ce kawa yar uwa masoyiya mai kiran damuwa. Let's go! Let's go! What? Ayo